hau kan fulo ɗin a wannan waɗansa ko a haka wannan ya fi wannan ya fi shi hajjin rago yanzu haka da kai ni ka ja ya balle shi ne yana da box yana da tsoci kuma in kai haka yanzu bai fita ba ba wons ba wani askari ba wani abu da yake da ɗan sarki ina da kasar hurtala zai ɗaudare ba wani kuma nama yanzu zai saura ya cika but before they reaching this level how many months yanzu wannan ai maybe should be around 7 months way da kawo amma ba ta yi ba ta kawo har shi yabon kan da don even understand shi dabba shi psychology in dabba kwakwalwansa shi baya tunani damuwa ko shi sai abinci za ka ba shi abinci yanzu gudun shekara daya zai girman shekara 5 inda wanda baya cin abinci ko shi within 6-8 months yana in dai za dai ka ba shi abinci ko shi psychology ɗinsa da brain ɗinsa kamar kawai ya ci abinci ne ya dawo kai ne kake da damuwa gobe da jibi da ba ka yanzu dai za ka ba shi wannan ka ba shi